الحمد لله لا أبغي به بدلا حمدا يبلغ من رضوانه الأمل ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء ينقوى مسلمي ما سأل بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wannan hudu ba ta yau a wannan rana ta juma'a wadda ta dace da 22 ga watan Jimadal Ula bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad dan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444 wanda ya dace da 16 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya in sahal khabar a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake a nan area 10 babban birnin tarayya Abuja tana magana ne akan cewa kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai su ne tambarin musulunci. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, ina yi makaina wasiya kuma ina yi muku wasiya cewa mu ji tsoron Allah. Hakika tsoron Allah shine guzuri mafi alkhairi, shine guzuri mafi tsada. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, hakika kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai wato wani abu ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske a cikin wannan addini na musulunci. Kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai nau'i ne na ibada da bawa zai samu kusanci da ita zuwa ga Ubangijinsa kuma ya samu tsira duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yana da kyawawan ɗabi'u yana da halaye na ƙwarai. A cikin suratul qalam bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ayoyi uku na farko sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma hakika tabbas ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana kan halaye da ɗabi'u wa'inda suke masu girma. Ibnu Ashur ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri yake fada a cikin littafinsa na tafsiri at-tahrir wa tanwir yake cewa ma'anar halaye na ƙwarai ko ma'anar ɗabi'un kirki shine ɗabi'u da halaye na karamci masu girma. Wannan halaye da ɗabi'u masu kyau masu karamci su ne suka fi ƙima suka fi daraja a cikin dukkanin halaye da ɗabi'u na mutane wa'inda ba su ba, kuma halaye na ƙwarai su ne ɗabi'u da halayya wa'anda za a yaba mai su da wa'innan halaye, sannan kuma ya kasance ya zama ɗabi'a ta ɗan adam a cikin society da yake rayuwa. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shi ne wato wanda ya fi kowa kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Ya kasance yana da kyakkyawar mu'amala sallallahu alaihi wasallam tare da cewa akan samu bambancin yanayi da halaye da kuma mu'amala tsakaninsa da mutane daga lokaci zuwa lokaci, amma tattare da haka yana da kyawawan ɗabi'u yana da halaye na ƙwarai. Don haka sai ya kasance ɗabi'u na ƙwarai da kyawawan halaye su ne suke ɗaukaka darajar bawa, su ne suke kai shi zuwa ga inda bai yi tsammani ba. An tambayi Aisha matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa menene halaye da ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa alasta taqra'u qad aflaha almu'minin, ashe ba kana mu'minun, ashe ba kana karanta suratul mu'minun ba tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 10. To wa'innan siffofi gaba ɗaya da Allah ta'ala ya ambata, yin kushuyi a cikin sallah, bayar da zakka,
tsare farji, nisantar wasa da wargi da hayaniya, riƙe amana, cika alƙawali, tsoron Allah da yin aiki tuƙuru domin neman aljanna, wa'innan abubuwa gaba ɗayansu halaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma a wata riwaya da aka tambaye ta sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ko shi ne Alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, halaye na ƙwarai da ɗabi'un kirki suna cikin nau'ukan ibada da bawa zai samu matsayi a wajen Allah fiye da tunaninsa. Sai dai kaico da yawa al'umma suna da matsaloli ta fuskar abin da ya shafi ɗabi'a. Za ka ga mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana dukkanin nau'ukan ibada, amma idan ka zo ta fuskar mu'amala tsakanin shi da ‘yan uwansa mutane zero, za ka samu ba zai haye ba ko da nan zuwa can. Ƙila yana da rashin gaskiya, yana da saba alƙawali, ƙila yana cin amana, ƙila yana da rena mutane, yana ganin kowa ba komai ba ne, ƙila yana da gori, ƙila yana da alkhairi amma kuma zai zo ya gori daga baya, ƙila yana da zalunci, ƙila yana da ha'inci, ƙila yana da hassada, ƙila yana da ganin ƙyashi, ƙila yana da kaza da kaza da kaza da kaza. Ta fuskar ɗabi'u kam to ba zai haye ba, wanda wannan kuma matsala ce babba wadda za ta zo ta zama masa ƙalubale mai girma a ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ka tsare mu. Hadisi ya tabbata a cikin sunan na al-Imam Tirmidhi daga sahabi Abu Darda'i, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu idan aka zo auna ayyukan bawa a filin tashin alkiyama, tun da dama za a yi awo nau'i iri uku. Akwai inda shi mutumin kansa za a auna domin a gane nauyin imaninsa, akwai inda ayyukansa za a auna a bambance masu kyau da akasinsu, akwai inda wato asalin takardun aikin records ɗinsa ne za a ɗauka a ɗora kan sikeli. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo auna ayyukan bawa, babu wani abu da ya fi nauyi akan mizani ko sikeli sama da kyawawan ɗabi'u. Shi ya fi komai nauyi. Ba ambaci sallah ba, ba ambaci azumi ba, ba ambaci aikin haji ba, ba ambaci dukkanin wani nau'in dangin ibada ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace kyawawan ɗabi'u su ne suka fi nauyi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace kai kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai al'amarin su ya wuce nan. Domin ko mai kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai yakan kai wani matsayi da wata daraja da wata martaba a cikin aljanna, irin martabar da mai yawan yin azumin nafila, mai yawan qiyamul layli zai samu. Wannan hadisi al-Imam al-Muhaddith al-Asri Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihu at-Targhib, hadisi na 5726. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, akwai wani hadisin da aka rawaito daga Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahli. Wato daga cikin mafi kamalar imani a cikin muminai, ko wanda ya fi kowa cikakken imani a cikin muminai, shine wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u, shine wanda ya fi su kyautata wa iyali da tausaya masu, da kuma ƙoƙarin sauke haƙƙi da Allah ta'ala ya ɗora mishi na iyalinsa. Wannan hadisi yana cikin sunanu al-Imam Tirmidhi. Ya ku yan uwa musulmi masu albarka, mu sani yawan ibada da yawan bautar Allah kadai baya sa mutum ya tsira a gaban Ubangiji. Domin asali Allah ya shar'anta ibada ne domin a tsarkake zukatan mutane da halayensu da ɗabi'unsu. To idan ya kasance babu kyakkyawar mu'amala tsakanin bawa da sauran mutanen da yake zama tare da su, sai ya kasance ba a samu maƙasudi na ita ibada ɗin ba. Kai balma mutum yakan zama mai yawan bautar Allah, mai yawan ƙiyamun laili, mai yawan karanta alƙur'ani, sadaka, zakka, kyauta da dukkanin abin da ka sani na dangin nau'ukan ibada, amma idan har baya da ɗabi'u na ƙwarai, to wannan ba zai sa ya tsira a gaban Ubangiji ba. Mu ɗauki misali sallah.
duk da matsayinta da yadda ta zama ita ce take bambanta tsakanin mumini ko musulmi da kafiri, amma tattare da haka idan ya kasance sallar mutum bata koya masa, bata zama masa sila na samun ɗabi'u na ƙwarai da kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da mutane ba, to wannan sallar ba za ta amfane shi ba. Hadisi ya tabbata a cikin sahihut targhib daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya yarda da shi, yake cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna fulanata yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha. Wata baiwar Allah da ake ce ma wance, ya ambaci sunanta, mutane suna ta magana, suna mamakin yawan qiyamul lailinta, suna mamakin yawan azumin nafilarta, suna mamakin yawan sadakarta, ghaira annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha. Ya Rasulullah, wannan baiwar Allah ba ta da wata damuwa, ba ta da wata matsala, kawai tana cutar da wato makwabtanta ta hanyar aibata su da kuma yi masu sharri da yin gibar su da ci masu mutunci da tauye darajar su. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace hiya finnar, to yar wuta ce. Wannan sallar tata da azumin nata da sadakar tata ba za su hana ta shiga wuta ba. Sai Abu Huraira yace, ya Rasulullah, fa inna fulanata yudhkaru min qillati siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha. To ga kuma wata baiwar Allah, ita ko mutane suna koki akan cewa ba ta da yawan sadakoki, ba ta da yawan qiyamul layli, ba ta da yawan azumin nafila, amma fa wato wa innaha tatasaddaqu bil athwari min al aqdi, tana yawan bada sadaka na kayan wato ado da take da su, mai yawan kyauta ce, mai yawan haba-haba da mutane ce, mai sakin fuska, mai ganin mutuncin mutane ce. Wala tu'dhi jiranaha bi lisaniha, kuma ba ta cutar da makwabtanta ta hanyar halshenta. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace hiya fil janna, to ya aljannati. Kaga ita ba kiyamul laili take yi ba, ba azumin nafila ba, a'a ba ruwanta, idan tayi sallar isha'i ta shafa'i da wutri kawai ta kwancanta. Azumin litinin da alhamis kuma ku ta fama da abun ku, ita ba ruwanta da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yace saboda yadda take haba-haba da mutane yar aljanna ce. Mu doki misali, azumi yana zama garkuwa gabawa da za ta tsare shi daga shiga wuta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya fada? Cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai daina wato magana zurba, bai daina shaida ta zurba, bai daina aiki da maganar da bata da tushe ba, to Allah bai da bukata ga azuminsa, wato Allah bai da bukatar barin cin abincinsa ko barin shan abin shansa. Wato kenan wannan shaidar zur da yake yi da take da alaka da haƙoƙan mutane, sai ta sa Allah ta'ala baya da bukatar ibadarsa. Aikin haji da Allah ta'ala ya shar'anta wa al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace alhajjul mabruru laysa lahu jaza'an illa aljanna. Karɓaɓɓen aikin haji bai da sakamako in ba aljanna ba, amma me Allah yace alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Duk wanda zai yi aikin haji a cikin wa'innan watanni, to fala rafatha, banda kusantar iyali, sannan wala fusuqa, banda ayyukan zunubi, wala jidala fil hajj. Kar ya rika jan fada, ya rika jan rikici tsakaninsa da mutane, ya taka wannan, ya zubar ma wannan, ya cutar da wannan, kar ya haka. ƴan uwa musulmi mu sani, hatta sadaka kanta duk yadda mutum yayi ta domin Allah, idan ya kuskure yayi wani abu da ke bata sadakar za ta rushe. Misali, ya gori. Allah ta'ala yace, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku masu imani, kar ku bata sadakokinku ta hanyar gori da kuma cutar da wanda kuka yi ma alkhairi. Dan ka taimaka wa mutum kuma daga baya ka zo kana cutar da shi, Allah ta'ala ya ce, ya ku mu'mine kar ku yi haka. Abubuwa da yawa da zamu kula da su ƴan uwa musulmi, wanda suke nuna mana cewa kyawawan ɗabi'u wato su ne abin da ake bukata ga mu'minai, su ne abin da ake bukata ga wanda yake so ya haɗu da Allah lami lafiya. Ƙa'idar Ubangiji shine laifuka da suke da alaƙa tsakaninka da su yana iya yafe maka in yaso, amma abin da yake da alaƙa tsakaninka da bayi, sauran mutane da kake rayuwa tare da su, to Allah baya yafewa har sai idan su masu haƙi din sun yafe. Allah ka gafarta mana.
ya ku yan uwa musulmi masu albarka, hatta abin da ya shafi aure ibada ce mai girma, mu'amala ce, amma annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa biyu ya ambata cewa wato idza ja'akum ko idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka yarda da addininsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci addini, amma bai tsaya nan ba, sai ya ce wa khuluquhu, da halayensa da ɗabi'unsa. Kenan kasancewarsa alaramma, kasancewarsa limamin masallaci, amma kuma bai da halaye na kwarai, to in yazo neman yarka kakka bashi. Kasancewar shi alhaji, kasancewarsa sarki, kasancewarsa mai kuɗi ko mai mulki, in yazo neman yarka, in dai kana so ka ɗauki shawaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bincika cewa baya da halaye na kwarai, bai da ɗabi'u na kirki, to kai disqualifying ɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa biyu ya ambata: idza ja'akum ko idza khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu, addini da kuma halaye na kwarai da ɗabi'u. Domin ta iya ka samu mai addini amma bai da ɗabi'u, bai da halaye na kwarai. Ta iya ka samu mai dukiya bai da halaye na kwarai, shugaba sarki bai da halaye na kwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kar a bashi aure. Dan uwa musulmi mu sani cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya zo cikin sunan na al-Imam Tirmidhi, menene yafi yawan shigar da mutane aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace halaye da ɗabi'u na kwarai. Ba wani aikin ibada da ke saurin kai mutum aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar halaye na kwarai da ɗabi'u na kirki. Shi yasa addinin musulunci yana kira ne zuwa ga mutane su siffantu da halaye na kwarai: gaskiya, riƙon amana, haƙuri, kyauta, juriya, yafiya, afuwa, girmama mutane, rashin jiji da kai, rashin hassada, rashin kaza. Wannan ne abin da musulunci yake kira zuwa gare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ruwayar al-Imam Ahmad cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Sani dai kadai sai manzo Allah ya amfani da adatul hasri wal qasr. An turo ni ne ba dan komai ba sai dan in cika halaye na girma, ɗabi'u masu wato karamci. A wata riwaya kuma li utammima masalihal akhlaq, domin in cika, in koyar da al'umma ɗabi'u da halaye masu kyau, ɗabi'u na kwarai. Ya ku yan uwa musulmi mu sani cewa dole ne sai mutum ya siffantu da halaye na kwarai sannan yake samun tsira a wajen Allah. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa al'ummar sa wasiya da abin da zai kankare masu zunubi ko da sun aikata, abin da zai tseratar da su daga azabar Allah. Sai ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake ya kai mumini. Amma idan ka aikata zunubi, tunda kai ba ma'asumi bane, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata, sai ka biyo bayan mummunan aiki ka biyo shi da kyakkyawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kai ɗabi'anci mutane, kai mu'amala da su da ɗabi'a mai kyau, halaye na kwarai. Ya ku yan uwa musulmi, hakika babu shakka muna da naƙasu, muna da tawaya ta fuskar mu'amalar mu tsakaninmu da yan uwanmu. Wannan ko shakka babu. Kai ka san matsalarka, ni na san matsalata, ke kin san matsalarki. Wani matsalarsa rena mutane ne, bai ganin mutuncin kowa saboda yana da kuɗi ko yana da mulki ko yana da ilimi ko yana da kaza. Wani matsalarsa wato zalunci, wani ƙarya, wani ha'inci, wani kaza. To idan muna so mu haɗu da Allah lami lafiya, mu yi ƙoƙarin gyara wannan mu'amala, mu ɗauka cewa dukkaninmu ‘yan adam ne, kuma Allah ta'ala ya bambanta tsakaninmu ne domin ya jarraba mu, ya ga wane ne zai kyautata mu'amala tsakaninsa da mutane. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Daga ƙarshe akwai ‘yar uwa ɗaya daga cikin makwabtan masallaci, ma'aikaciya ce ta NTA. Allah ta'ala ya kaddari accident da aka samu jiya tsakanin jirgin ƙasa da kuma mota. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta. Muna fatan Allah ta'ala ya gafarta mata. Muna addu'a Allah ta'ala ya yafi mata kurakuranta. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya sanya wa zurriyarta albarka, ya ba wa iyayenta da ƴan uwanta da mijinta wannan rashi, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
assalamu alaikum wa rahmatullah.